Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ka san fa in na kafa kyamara fa gaskiya zan fara, ko kashe ni za ku yi, wallahi na fara mu gaskiya. Wallahi malaman Najeriya rabin ku da kwatan wallahi ba ku san me da'awa ba. Wallahi ba ku san me da'awa ba. Yawa da'awanku na son zuciya kuke yi, ba kiran mutane kuke zuwa ga addinin Allah ba, kiran mutane kuke zuwa ga kungiyoyinku. Idan dan shi'a ne yake wa'azi to da ga rabi da kwatan wa'azinsa damuwansa a zo a shiga shi'a ne, ba a shiga addinin musulunci ba. Idan dan izala ne yake wa'azi rabinsa da kwatan da maganganunsa da dai wallahi a zo a shiga izala ne, ba a zo a shiga addinin musulunci ba. Idan dan ɗarika ne yake magana rabi da kwatan maganansa a zo a shiga ɗarika ne, ba a zo a shiga addinin Allah ba. Mu fa annabi bai zo mana da wani ɗarika ba, bai zo mana da wani izala ba, bai zo mana da wani shi'a ba, bai zo mana da wani waye kala wani duk ba abin da annabi, mu musulunci annabi ya zo mana da shi. Kuma dole idan kuna son mu bi ku zo da kaba yadda kuke magana, dole ku dawo ku koya wa mutane addinin musulunci, ku jawo mutane zuwa ga addinin Allah, ba zuwa ga kungiyoyinku ba. Kullum kuwa ka kuke, idan mutum ya kafa kyamara a masallaci aka saka masa kyamara, wai madadin ya kira mutane zuwa ga addinin Allah, wallahi zuwa ga kungiyoyin ku ke kiran mutane. Ni babu wata kungiya da zan yi, babu wata kungiya, kawai idan kai daidai nan yanzu yaushe ne wannan waye Jamilu ne yake kowa aboci ne, ka duba mutumin nan fa aka dinga tirjiya da kai akan takalin ma'aikin Allah, manya-manyan malamai, babu malamin da bai yi magana ba akan takalin ma'aikin Allah. Irin darajojin da duk abin da ya taba jikin ma'aikin Allah ga abin da yake fa, ga irin darajansa, amma wai don girman Allah ka ke kashe idanka ka butsar da zuciyanka. He da aka samu wani dalilin wannan magana ya zagi ma'aikin Allah, me ribanka? Me ka samu? Me ka samu da aka zage shi? Me ka samu? Me ribanka? Don girman Allah ka to, ko da gaskiya ne wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ka, saboda da baka tada wannan husuman ba wallahi da wannan abun bai zai faru ba. Da baka tada wannan husuman ba da wannan abun bai zai faru ba. Kai ne musabbabin, kai ne dalilin maganganunka ne har aka samu wani magana ya zagi janibin ma'aikin Allah. Haba don girman Allah, haba menene ribanka, menene income ɗinka a cikin wannan lamarin? Ga ka dai ijiya yau ba abin da ya canza a rayuwanka. Sannan babu kiran mutane kuke zuwa ga addinin musulunci ba, zuwa ga malamanku, zuwa ga abi malamanku. Kuna zargin yan dariƙa suna kira a zo abi shewanansu, kuma wallahi abi malamanku ke yi. Wallahi ina da hujja, saboda kwanan nan baban Cinedu ya fito yayi da'awa tukuru, da'awa yake yi, amma wallahi ɗaiɗaikun malamai ne na ji kuna yaba masa. Kawai laifinsa saboda ɗan fim ne, saboda shi ɗan fim ne, bayi da bakin da zai faɗi gaskiya. Na rantse da Allah, ko kun ƙi Allah, ko kun ƙi, ko kun so, wallahi baban Cinedu ne ya yi da'awan da a shekarar nan, baban Cinedu ne ya yi da'awan da babu wani malami da ya yi shi. Wallahi babu wani malami da ya ɗauko hanyarsa ma. Wallahi ga abin da za ku yi, amma ku zo kuna kiran mutane zuwa ƙungiyoyinku, ɓangaren ƙasa a rayuwanku. Kowa ya dasa kyamara to zai zagi wani ne. Duk wanda ga ya sa kyamara a gabansa to wani zai zaga, wanda ya koshi addinin, wanda ya koshi. Kuma duk wayanda kuke zagin nan na ga la ilaha illallah suke faɗa. Idan dan shi'a ka zage shi, ba abin da dan shi'a yadda da shi in ba la ilaha illallah ba. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya yadda da wannan kalma. To wa aka ce ka zaga? Wa aka ce ka zaga? Ina ruwanku? Ku kira mutane zuwa ga addinin Allah, ba ku kira mutane zuwa ga ɓangaren kungiyoyinku ba. Kullum ba ku da aiki idan mutum ya sa kyamara a gabansa. Kana malami, kun koma duk 'yan social media. To yanzu me marabanku da 'yan fim din? Menene marabanku da 'yan fim din da kuke magana? To karatu ne wanda kuke rabi da kwatansa, ba dan Allah kuke yi ba. Kuna yi ne saboda income ɗinku na social media. Kuna yi ne saboda income ɗinku na social media. Wallahi ba dan Allah kuke yi ba. Wallahi kun sani, na sani, ba dan Allah kuke wannan da'awan ba.
tunda da ku kafa kyamara ne har ku tashi har a tashi ba za ka taɓa jin an yi kyakkyawan kira zuwa ga abi addinin Allah ba. Babu wanda da iya sa kyamara ya gaya maka halayen ma'aikin Allah, ya gaya maka halayen ma'aikin Allah yadda wani kirista da ya ji daɗi ya zo ya shiga addinin musulunci. Sannan ko sun shiga ku kuke fara kushe abin nasu, ku kuke fara kushe tubansu. Idan mawaki ne daina waka to kun samu chance kenan, yace ya tuba kun samu chance. Na rantse da Allah da irin da awanku in na daina waka Allah ya tsina mun, saboda na yarda da abin da nake, na yarda da sana'ata wallahi babu wata waka da dan daina, yanzu na fara waka. Aba wannan wani irin zalunci ne, kun zalunci kanku, kun zalunci mabiyanku. Na rantse da Allah malaman Najeriya na rantse da Allah ku canza tsarin da'awanku. Idan kuwa ba ku canza tsarin da'awanku ba, wallahi da ka mutu a mazauninka na malami, kana kirarin kai malami ne, wallahi sai ran da ka mutu za a gane ba aikin Allah kai ba, son zuciyanka kai. Wallahi total yanzu ba ku abu dan Allah. Wallahi daga idan mutum ya kafa kyamara kawai damuwansa ya zagiwa ne, kuma wanan nan la ilaha illallah yace. Idan kafirta shi kai ya da kai da la ilaha illallah sa. Idan cin mutuncinsa kai, annabi ne yace almuslimu aku muslimu, kar ka zalunce shi, kar ka zage shi, kar ka ci namansa, kar ka duk wani abu na cutarwa kar ka masa. Idan ka zage wani nashi wallahi ka cutar da shi, kuma sai Allah ya tambaye ka. Idan ka zalunce shi wallahi ka cutar da shi, sai Allah ya tambaye ka. Tunda annabi ya ce ma dan uwanka ne, ya ce la ilaha illallah, me kake jira ya ce ma? Ya ce la ilaha illallah muhammadu rasulullahi. Wani da'awa kake son ka mana yanzu? Da'awa ba mu fa yadda muka san annabi fa akan la ilaha illallah muhammadu rasulullahi ya yaki kowane kafiri a duniya, ba akan wani abu na daban ba, akan la ilaha illallah muhammadu rasulullahi. Dukanku da kuke zagin yan uwanku, babu wanda bai da la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, babu wanda bai da shi ba. Amma kun zaɓi hakan ne saboda ku bar komai dan Allah, ku bar aikata komai dan Allah, ku dawo ku ta cin mutuncin junanku, ku walakanta yan uwanku, ku zagi yan uwanku. Wanda baya layinku ba mutum bane, ba musulmi bane, ku kafirta shi. Wa iyazu billahi, na rantse da Allah kun shiga uku. Wallahi ku Allah ya dora ma wannan hakkin na koyarwa, ku Allah ya ba ku dama ku hawo minbari, ku Allah zai tambaya. Mu Allah bai zai tambaye mu ba wallahi. Tunatar da ku muke yi, wanda ya ga dama ya gyara, wanda ya ga dama ya ci gaba da zagin dan uwansa. Amma ka sani annabi ya faɗa maka musulmi dan uwanka ne. Annabi ya faɗa maka musulmi dan uwanka ne. Idan ka zalunce shi Allah zai saka masa, idan ka zage shi Allah zai saka masa, idan ka kafirta shi sai ka gaya wa Allah ya yi kai da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da ya faɗa, da ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ya tsaye da sallah, yake ba da zakka, yake azumin watan Ramadana, yake zuwa hajji idan dama ya samu. Ya yi kai da wa'annan abubuwan da ya hau ya zauna a kansu na musulunci, ya da kai da su, ya da kai da su. Haba ku kuwa totali ba da awon annabi Muhammadu kuke ba irin da babu ruwanku. Kowa ya saka hanyar Allah, ya kama nashi, ya kama na malaminsa. To da ku da malamanku duk da ku yi bayani, Allah ya kai mu, ku je ku yi ta irin wannan da'awan, kowa ya dauko. Baban Cinedu a daidai wannan wajen dan ƙara jinjina maka, dan ƙara yaba maka, Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana. Kuma wannan da'awa da ka dauko dan girman Allah dan annabi, idan ma wani tallafi kake bukata mu tallafa maka, kawo social media ka ce kana bukatan duk wani dan uwanka musulmi ya ma kaza, kuma insha Allah za mu yi sharing, kowa ya ji ga yadda za a yi. In Allah yadda mu muna bayan ka 100%. Babu ruwanka da bangaranci, babu ruwanka da kungiyanci, babu ruwanka da wani izala ko ɗarika ko shi'a ko waye, babu ruwanka. Ka yi addininka, ka kira mutane zuwa ga addininka, muna bayanka. Bari mu gani dan fim daidai dawo shehin malami a Najeriya. Dan fim ya ma dawo, dan fim ya dawo shehin malami, babban shehin malami a Najeriya. A nan Soja Boy ya fito ya ce dai yi waƙan kaza. Muka fito muka masa ca a matsayinmu na mawaƙa a Najeriya.
muka fito muka masa kada ya ma fara amma babanci ne da ya zo ku ba za ku iya fitowa ku jinjina masa ba saboda son zuciya, saboda hassada na malanta. Wallahi duk duniya babu wanda ya kai malami hassada, wallahi na yadda duk duniya, duk halittun duniya babu wanda ya kai malami hassada, zuzurutun hassada. Wallahi kuma da wannan hasadan da ku mutu. Babanci ne da ya gaba, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi. Bisal in ka ga dama ka je comment section dina ka zage ni, in ka ga dama ka yabe ni, in ka ga dama ka yi share din bidiyo na, in ka ga dama ka batta, Allah zai yi. Nagode.